Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku ɗan Small TV. Bana banga ta makarki ba, zahiri akwai tabbaci ba za a tattauki ba. Jaruma ina lokaci, jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Akan kaddamin ki jaruma suna an ka baki, duk masu ja za su bar ki, su kawo masoya su bi ki. Ke ce na watan bari dan ki fito ki ja ayari, soyayya zan baki da ke min sirri ne daga zuciya a cikin.